fa in dai an yi ruwa to zan yi aiki a gona ne, amma in dai ba yi ruwa ba to wallahi a gida zan yi aiki. Baka cin Allah da ba. Aha ba, ake ma ka san gobe ne duk tsiya ko a yi ruwa ne ko ba a yi ba. Yi sa ma na yi zaɓi biyu idan an yi to in ba a yi ba ma dai to kuma ka ce na ce ai dole ma ba za a yi ruwa ba ne ko kuma za a yi. Haka ne. Yawwa bari dai in je dai kawai. Ta shi kenan. Zuwa dai an jima dai zan wa. Kake ciwon Allah da. A'a no. Yawa Allah ya kiyaye. Amma yaran nan ba sun yi kokari wallahi. Sun yi kokari sosai wallahi. Alaikum salam. Oga, Je ma ka ne. Za ka yi da. Eh mutala. Za ka yi da gani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Abokina Ya kake? lafiya kalau. Ya aiki. Lafiya alhamdulillah. Wallahi na ga ma gaba ɗaya jikina ya tsanyi wallahi. To ya kai? Wai ka san me faru kuwa? A Wai kuma wai ranka wai laifin me na Ko baka ma san me kai ba? Ni ban san me ne ba. Dugula. Baka san me kai ba? Na ban san me ne ba. Kai, Yimar. Wayo. Da oga na kira. kai ne saurin kai ko? Muna ma magana kana mana wannan? Obi da ya haƙuri. Okay. To shikenan. Ya haƙuri Obi. Kana ji? Wai ba shi bane wannan. Ba shi bane ba. Ba shi bane. Amma bisa yake mana kai. Allah kai Kana haƙuri. ji kai hakuri. Kai haƙuri. Amma dai kawo eriyo ba abun. Kai haƙuri. Kawo eriyo ne. Obi da za yi ku da shan ku sai in ba Rabu da ku. shi, rabu da shi. Shikenan. Allah ba zan bayar ba. Ka ji abin da ya faru ba. gaskiya fa ka sha wuya. Yanzu za ka tafi gida ne? Allah ya da. Yawa yanzu dai bari in je gidan ne. Gaskiya fa ka sha wuya. A bari kawai. A yanzu kawai in Allah ya da. Ya shi kenan.